Shahararren ɗan kasuwan nan wato Aliko Dangote ya koma matsayinsa na wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya ce zai ci gaba da taimakawa shugaban ƙasar na yanzu Bola Ahmed Tinubu a gwamnatinsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Har kawo yanzu masarautun Kano ba su taya gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf murnar nasarar da ya yi a zaman kotu ba. Waɗannan da ma wasu zafafan labaran na cikin wannan bidiyo da muka zo muku da shi. Ku dai ku gyara zama sannan ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin cikakkun labaran da muka zo muku da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin zafafan labaran da muka zo muku da shi a safiyar yau. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce zai ci gaba da taimakawa Bola Ahmed Tinubu a gwamnatinsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Sannan shugaban Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa yana mai neman afuwar 'yan Najeriya sakamakon gwamnatin tasa ta jefa su a mawuyacin hali saboda wasu tsauraran matakai da ya ɗauka. Shi yasa yake neman afuwar 'yan Najeriya. Shahararren ɗan kasuwan nan ɗan Najeriya wato Aliko Dangote ya koma matsayinsa na attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka. Wannan na zuwa ne a mujallar Forbes a sabon jadawalin da ta fitar na attajiran da suka fi kowa kuɗi a Afirka, yayin da suka fitar da cewar Dangote yana da dala biliyan 10.4 a jadawalin da suka fitar a ranar Talata. A makon jiya ne dai ɗan ƙasar Afirka ta Kudu wato Johan Rupert ya zarta Dangote kuɗi yayin da yake da dala biliyan 10, yayin da shi kuma Dangote ke da dala biliyan 9.7. Bayan dala biliyan 3.8 sun ragu daga arzikin Dangoten. Amma kuma a sabon jadawalin da suka fitar a jiya ya nuna cewar Dangoten ya zarta kowa ya koma matsayin nasa. Kawo yanzu dai kwanaki 5 kenan bayan da kotun koli ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Sai dai har kawo yanzu kowa na taya gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf murna, amma kuma manyan sarakuna waɗanda suka haɗa da Sarkin Kano da Sarkin Rano da Sarkin Bichi sai kuma Sarkin Gaya da Sarkin Ƙaraye su ne kaɗai har yanzu ba a ji sun taya gwamnan jihar Kano murna ba. A nan kuma Majalisar Koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya wato SCSN ta fitar da wata sanarwa yayin da take cewa mun yi iya ƙoƙarinmu wajen tallata gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta Muslim ticket, amma kuma sai dai an yi watsi da muradin musulmi da kuma mu waɗanda muka sha wahalar zaɓen gwamnatin. Wannan na zuwa ne daga bakin Nafi'u Baba Ahmad, babban magatakardan Majalisar Kolin Shari'ar Najeriya. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigo ku wannan tasha, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin zafafan labarai da rahotanni waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV taku ce. Hantsi Top TV gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.